Yara kin tsirai fitowar ka lafiya sarkin samarin tudun hatsi. Gaba salamu bayan salamu, gaba da William ka zarce ƙetara wajen arziki. Maliya kake ka zarce yasa, sarkin matasa dan hutu. Za mu je zuwa sarki, shago kake gurin kyauta baka gajiya. Za mu je zuwa minista dan hutu mai ado kamar Dawis. Kai kadai ke ado da rigar zinare. Ka taka lafiya mai kyauta kamar biyan bashi. Ka taka lafiya uban marayu mai taimakon talakawan shi. Kaga mai kyautan da babu je ka dawo sarkin matasa minista. Murtala minista, wallahi ba gaba da gaba ba ko ta bayan sai sun shirya. Nan gani nan bari ga jimare a tsananin zamaniya dole a barka. Hadiri malabar duniya haka ilahu ya so ganin ka minista. Kaga sarkin samari mai kyautar mota kamar goro. Bali tuya an manta da albasa dole na sanyo ka kan giwon tudun hatsi. Kuma jagayen bolari Alhaji Ibrahim Wainot da tabara uwar alƙawari dole na sanya ka cikin waka ta. Zance ake na sabon sarki, magana ake na sabon sarki. Sarkin tudun hatsi na biyu, sarkin mu sha zama lafiya. Tunda ka ɗara su kuma ka iya. Ba wanda ya iya shi ya iya dan bai hana wa kowa ba. Minista Allah ya taya riko, Allah ya kara nisan kwana. Kana cikin sarakan da rikon mulkin su bai tauri ba. Sannan da an ka baka jama'a duka dan su bai yi zafi ba. Suka ce lalle minista suka zaba ba za su canjo ba. Tafi dai ka kama ala. Shi dogaransa Allah ne, ba wani wanda za ya dame shi. Mulkin ka ke da adalci. Shi ya sa mun ka zaɓe shi a sarkin samarin tudun hatsi. Sarki yana da adalci da taimako da nuna kishin mu. Akwai na kusa da sarki ne. Akwai da dama zo ka dange Ga Ahmadu dan Tibi ku dan ganshi. tafiya yake da sarki sannan kuma ya yi jinjinan girma. Ga yawo kan kare jago. Tafiya yake da sarki sannan kuma ya yi jinjinan girma. Ga Ahmadu mai duri namu. Tafiya yake da sarki sannan kuma ya yi jinjinan girma. Ga Musa BS da ke duri. Tafiya yake da sarki sannan kuma ya yi jinjinan girma. Ga Ebi ke kwaba ku dan ganshi. Tafiya yake da sarki sannan kuma ya yi jinjinan girma. Alhaji Wainot ma ku gaishe shi. Sannan ka kan giwa, sannan ka jagayya. Sannan ka kan giwa, sannan ka jagayya. Alhaji Murtala Muhammad Hayashi aka ba ma sarauta. Sarkin samarin tudun hatsi kuma san tira ki jagayya. Taho ku do ku dan ganshi. Ya sha ado kamar Dawisu za ka ce to ya fi ya zarce kai kaɗan duba. in zaman ka lafiya gamji. Ka girma sassaƙa ko sara haka za a ganka sai dai Allah. Sarki na ce fa sarki ne. Da ganin shi ka san sarki ne shi wanda ke da adalci. Sannan ga martabar manya ko yana ta ba su girman su. Tafi sannu dai mu je zaki. Da ganin ka sun laɓe sun buya suna gudu suna faɗi. Mai taimako da kuma kyauta. Mai arziki uban matsiyata ka ba su kariyo kare. Ita ya ni gara gaishe shi. Sarkin samari, sarkin samari, sarkin samarin tudun hatsi, sarkin samari, sarkin samari, sarkin samari, sarkin samarin tudun hatsi, sarkin samari. Yan gulma sun buga sun bar shi. Shi dogaransa Allah ne, shi yasa sun ka kasa kamo shi. Ya yau kala da 'ya'yan sarki. Dama jinin sarauta ne, shi yasa aika kalli girman shi. Mu 'yan tudu muna san ka. Kai ne a yanzu, kai ne a tun da mu mun ka so ka mun huta. A batun ado ko ba a magana. Dokin sama da ta ganta kai ka ce kwalle jikinta. Ta mu je maza mijin fama. Mazarauci wanda bai cin hanci kuma baya ha'inci. Sarkin samari, sarkin samari, sarkin samarin tudun hatsi, sarkin samari, sarkin samari, sarkin samari, sarkin samarin tudun hatsi, sarkin samari.